Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta karya tarihin siyan 'yan wasa domin kawo ɗan wasan baya na Barcelona Ronald Araujo. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ɗan wasan na Uruguay ɗin ya kasance kan gaba wajen wanda suke zawarci, kuma rahotanni sun ce kocin Bayern Munich Thomas Tuchel ya buga masa waya a ranar Juma'a da ta gabata domin shawo kansa ya sauya sheka daga Barcelona zuwa Bayern Munich. A ranar Litinin ɗin nan, daraktan wasanni Christopher na Bayern Munich ya yarda cewa ana tattaunawa da Ronald Araujo, amma an bayyana cewa zakaran na Jamus ba su da ƙwarin gwiwar shawo kansa ya shiga cikin ƙungiyar tasu, amma za su yi duk abin da za su iya domin yin hakan. Tuni dai Bayern Munich ta bayyana wa Ronald Araujo aikin nata domin su yi ƙoƙarin shawo kansa kan ya tafi ƙungiyar, kuma sun shaida masa cewa za su karya tarihin siyan 'yan wasa da suka yi kan ɗan wasa Harry Kane a euro miliyan 95 domin siyan shi idan ya yarda. Ɗan wasan mai shekaru 24 ya kulle yarjejeniya da Barcelona ne kan kwantiragin shekaru 4 har zuwa shekarar 2026 a kakar wasa da ta wuce, amma a hakan zai haifar da sakamako biyu ga kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk da akwai batun sakinsa na euro biliyan 1, hakan na nufin za su iya bashi ƙarin albashi domin su sa Araujo farin ciki. Koci Xavi Hernandez ya kuma yi amfani da Araujo a bayan dama a lokuta da dama a kakar wasa ta bana domin ya ci gaba da tsare Jules Koundé a tsakiya. Kuma da alama gwajin ya kare a yanzu, tare da tabbatar da cewa yana farin ciki kamar yadda zai iya. Araujo da alama gaba ɗaya ya sadaukar da kansa wa Barcelona, amma tare da karancin kuɗin albashi, kuma ko shakka babu game da alƙiblar tafiyarsa ƙarƙashin koci Xavi Hernandez. Duk da haka zai zama babban abin mamaki idan za a iya rinjayarsa ya tafi daga kungiyar. Jerin 'yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake tunanin za su samu sauki kafin ƙarshen shekarar 2023. 'Yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suna goyon bayan Erik ten Hag kan yadda yake gudanar da aikinsa. Scott McTominay ya ce suna goyon bayan Erik ten Hag kan yadda yake gudanar da aikinsa bayan kalubale da Manchester United ke fuskanta a bana. A ranar Asabar ne Bournemouth ta doke Manchester United 3-1 a Old Trafford, yayin da karawar ta Premier karo ta 11 daga wasa 23 da ta yi rashin nasara a dukkan wasanni da ta buga kenan. Ya zama wajibi Manchester United ta doke Bayern Munich idan tana son kaiwa zagaye na biyu a gasar zakarin Turai, wato Champions League a kakar nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wadda ta kai zagaye na biyu a gasar zakarin Turai, za ta ziyarci Manchester United mai maki 4 ta ƙarshen teburi a ranar Talata. McTominay ya ce suna da fitattun 'yan wasa, yanzu haka suna ƙara ƙaimi domin ganin sun koma kan ganiya. Ya ƙara cewa yana da ƙwararren koci da masu taimaka masa, suna so su mayar da ƙungiyarsu kan ganiya, wannan shine fatansu. Scott McTominay mai shekara 27 ya fara buga Manchester United wasa ne a shekarar 2017 ƙarƙashin koci Jose Mourinho. A makon jiya ne Erik ten Hag, wanda yake kakarsa ta biyu a Old Trafford, ya yi watsi da cewar rabin 'yan wasan Manchester United ba sa tare da shi. Ya ce dukkan 'yan ƙwallon kansu a haɗe yake. Wasu tsaffin kwace-kwacen Manchester United irin su David Moyes, Luis van Gaal da Mourinho da Ole Gunnar Solskjaer da kuma Ralf Rangnick sun samu kansu a cikin matsalar rashin jituwa da 'yan wasa. Manchester United tana mataki na 6 a teburin gasar Premier, kuma ta ƙarshe a teburin gasar zakarin nahiyar Turai wato Champions League, wadda ke buƙatar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kafin ta kai zagayen 'yan 16. Jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake tunanin za su samu sauki kafin ƙarshen shekarar 2023. A halin yanzu, koci Carlo Ancelotti ba shi da 'yan wasa guda 7 na ƙungiyar farko saboda rauni, amma akwai 5 daga ciki waɗanda ba za su dawo ba. Real Madrid na da wasanni 2 ne kawai da suka rage mata a gasar La Liga kafin a fara hutun tsakiyar kaka, wasanni a ranar 20 ga watan Disamba, yayin da gasar Copa del Rey da Spanish Super Cup ba za su fara ba har sai watan Janairu. Ancelotti yana da sauran lokaci yayin da yake kokarin dawo da manyan 'yan wasansa. Dan wasa Edouard Camavinga da Aurelien Tchouameni da Vinicius Junior su ne 'yan wasa da za su iya ɗaukar horo. A rahoton da jaridar Marca ta rawaito cewa dan wasan na Faransa Edouard Camavinga shi ya riga ya dawo taka leda a filin atisaye. Sauran 'yan wasan da suke da raunuka, dan wasa Aurelien Tchouameni da Vinicius Junior, dukkansu Ancelotti ya bayyana cewa za su iya dawowa taka leda kafin wasan Super Copa a Saudi Arabia. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce suna fatan dan wasa Erling Haaland zai warke kafin wasan farko da za su yi a FIFA Club World Cup na ranar 19 ga watan Disamba.
Dan kwallon tawagar Norway ya buga Manchester City dukkan wasa 15 da aka fara a kakar Premier League ta bana, kuma bai yi wasan da ta ci Luton Town 2-1 ba a ranar Lahadi saboda jinya. An tambayi kocin koyaushe Erling Haaland zai dawo, Guardiola ya san da cewa ba shi da tabbacin ranar da dan wasan zai dawo. Manchester City za ta fara wasan farko ne a FIFA Club World Cup da Lyon ta Mexico ko kuma Urawa Diamond ta Japan ranar 19 ga watan Disamba a Saudi Arabia. A matsayinta na wadda ta lashe kofin zakarun Turai, Manchester City za ta fara gasar daga zagayen dab da na ƙarshe. Dan wasa Erling Haaland shine ke kan gabacin kwallaye a gasar Premier ta bana, mai 14 a raga, mai 19 jimilla a dukkan fafatawa. Manchester City wadda tuni ta kai zagaye na biyu a gasar zakarun nahiyar Turai za ta ziyarci Red Star Belgrade ranar Laraba a wasan ƙarshe a cikin rukuni. Daga nan Manchester City za ta karbi bakoncin Crystal Palace a gasar Premier a ranar Asabar, sannan ta je Saudi Arabia ta buga wasa FIFA Club World Cup. Sakamakon wasannin da aka gabatar a jiya Lahadi, Barcelona ta sha kashi har gida a hannun Girona da ci 4-2 a sakamakon da ya baiwa Girona damar ci gaba da zama a saman teburi a gasar ta La Liga. Manchester City, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ta zazzaga wa Chelsea ci 2-0 yayin da Fulham ta zazzaga wa West Ham da ƙwallaye 5 babu ko ɗaya. Ita kuma Manchester City ta bi Luton Town har gida ta doke ta da ci 2-1, sai kuma aka tashi wasa tsakanin Tottenham da Newcastle da Tottenham da ci 4, Newcastle na da 1. An ɗage wasan Granada da Atletico Bilbao a gasar La Liga a ranar Lahadi bayan da wani ya mutu a stadium da ake kira Neovelos Camnes. Ana tsaka da wasa ne minti 18 a lokacin Atletico ta ci kwallo ta hannun Inaki Williams, sai da aka dakatar da wasan. 'Yan kwallon sun fice daga filin a minti na 20, daga baya aka buƙaci magoya baya da kowa da ya kama gabansa da ya bar filin. Mahukunta La Liga sun san da ɗage karawar, ta kuma ce za ta sanar da ranar da za a sake fafatawa a mako na 16. Granada ta fitar da jawabin cewa an ɗage wasan nata ne nan take sakamakon wani mai goyon bayanta ya mutu a filin wasa, tana kuma mika ta'aziyya ga iyalansa. Magoya bayan Granada sun yi ta yi wa golan Atlantic ina samun tafi bayan da ya je ya sanar da jami'ai mutuwar dan kallon. Tashin nan tamu da na mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mu daura sabbin shirye-shiryen ko labaran mu za a sanar da kai. Mun gode.